Hello? Ta. Ta shikenan. So ba ku wani abu, so ba ku wani abu kafin zo. Ta. Mujamana You go down in now. Go back. Sai in gefe da shi yayi. Hey,
yari ma shiga mana na gola ka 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 Allah ne ya wani ka kunna fitila waccan bara ta kiyo guda ta kai so ka da kasar to yari ma gashi kai nasara a wannan gasa a yanzu me zaka ce ina ku shi mana ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan mataki shi Allah ya samu fara lafiya kuma mun fara shi Allah ya ba mu nasara bace gaskiya ina murna matuƙa sosai wasu irin dabaru ne kai amfani da su wajen samun wannan nasara dabaru da daga kwazon yara da kuma mai da hankali da kuma control suke samu suke biyayya muka samu muka samu me zaka ce ga wanda suka shirya wannan lekin kai gaskiya ina godiya gare su sosai muna godiya sosai mun ji dadi sosai muna son meme ta mana wannan wanda ma ya fi shi Baka taba samun wannan lokacin kana buga? A na fudu babu. So muna sa cre bandage ne. Ni nawa video ne fa. Bobosti.